ku danna subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kodayaushe da zarar mun dora. ‘Yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullah, sannunmu da ƙara kasancewa tare da ku a wannan channel namu mai albarka na Hausa Program TV. Kada dai ku manta muna ƙara roƙonku da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan hanyoyin da mutum zai bi domin samun subscribers da yawa a YouTube channel ɗinsa. Akasari masu YouTube channel suna yin kukan shan wahala da gaske kafin samun mabiya, hakan kuwa baya rasa nasaba da rashin bin waɗannan hanyoyi ko kuma waɗannan matakai. Insha Allahu yanzu za mu je mu zayyano muku matakan ko mu ce hanyoyin da mutum ya kamata ya bi domin cimma wa nasara a YouTube channel insha Allahu. Hanya ta farko, ka dinga sanya bidiyo mai kyau wanda zai ja hankalin jama'a, hakan zai sa duk wanda ya gani ya yi subscribing. Hanya ta biyu, ka yi title mai kyau a bidiyonka wanda zai ja hankalin jama'a, mutum yana gani zai ga wannan abin yayi bara ya shiga ya duba. Hanya ta uku, ka dinga faɗa masu kallon bidiyonka cewa su yi subscribing kamar yadda kuke gani a sauran channel suna sanarwa a yi subscribing sannan a danna ƙararrawar sauti. Hanya ta hudu, ka yi blocking ɗin duk bidiyo ɗinka da za ka sa, ma'ana duk bidiyon da ka yi uploading ka yi blocking ɗinsa ta yadda babu wanda zai iya ƙara saka wannan bidiyon sai kai. Duk mai bukata ya iya zuwa channel ɗinka ya gani. Hanya ta biyar, ka dinga sharing zuwa sauran social media da kake da su ko kake amfani da su, irin su Facebook, su YouTube, su ma'ana irin su Facebook, su WhatsApp, su Twitter, su Instagram da sauransu. Ka daure ka yi haƙuri ka ci gaba da sharing. Insha Allahu za a cimma nasara kuma za a cimma gaci. Hanya ta shida, ka dinga yin amfani da hashtag kamar yadda kuke ganin wasu channel ɗin. Misali na yi bidiyo akan Kano, to akwai wurin tag sai in saka ash Kano. Idan kuma ta waya ne akwai inda mutum zai sa description, a wajen kasan description za ka iya yin wannan hashtag ɗin kai ash Kano. Misali kai hashtag a wajen description kenan, ya zama na ma a ce kawai kana da hashtag ɗinka aje da ka yi bidiyo kawai za ka zo ka ɗanyi attaching nashi da description naka sai ka sa. Misali in ka yi bidiyo akan wani yanayi ko akan Kano ko akan YouTube ko akan wani abu, za ka yi hashtag ɗin wani abubuwan da kuma dai sauran wasu abubuwa. Haka akwai buƙatuwar irin channels da yawa da ake yawan sacin nasu, su ma za ka iya hashtag ɗinsu domin duk wanda ya ziyarci wannan zai iya ganin bidiyon ka. Bara mu tafi hanya ta bakwai, ka yi amfani da website ɗinka in kana da shi wajen tallace channel ɗinka. Za ka iya sa a website ɗinka, duk wanda ya ziyarci website ɗinka akwai inda zai ga channel naka ya maka subscribing. Shi ma haka zai taimaka sosai insha Allahu wajen ci gaba da samun subscribers in dai kana da website. Hanya ta takwas, za ka iya biyan Facebook su tallata maka channel naka domin ƙara samun subscriber ta tsarin Facebook for Business. Insha Allahu muna ganin waɗannan wasu ne daga cikin hanyoyi da in ka bi su insha Allahu za ka samu mabiya, ma'ana subscribers a YouTube channel sosai. Kada dai ku manta, mana roƙonku da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku wasu shirye-shiryen masu amfani kuma masu faɗakarwa insha Allahu ta'ala. Ku dakace mu insha Allahu a sauran bidiyos da za su zo masu matuƙar amfani wa al'umma insha Allahu rabbi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.